alaikum assalam. Sanin shi goya. Anti ina yini? An yi ni lafiya? Yaya ga wuri ka zauna ya ka zauna kasa kuma yaya? A'a anti kisa ita rayuwa sai da ladabi da biyayya. Ko? Shi biyayya ba sai lalle wanda igirme ka ba ko? Kina kanwata ma sai muke biyayya. Me a ciki? Yaya ne kanwata ka kuma kake ce ma anti? Ke ma anti ta ce. Saboda tun da kika karatu ni na bar miki girman. Yo ni girma na fa ni da girman raƙumi a jeji da girma na didde ne. To. Yawwa! Anti. Yaya ina jin ka. Wata matsala ce ta kani wallahi tallahi anti na. To yaya me ke tafa da kai? Kin iya rubuta saki? Saki kuma yaya? To a shari'a nace ki rubuta mu? A'a. Waye zaka saka yaya? Wadan momi. What? Wadan momi? Wadan momi zan tubga saki. Anti momi? Ita zaka saka? A to kin san me take mun? Yaya me ta maka? Madalla. Ni wallahi tallahi. Kin san Allah? Duk sanda aka ce mun ango, haushi nake ji. Haushi? To yau ba wata biyu da tare ta ba? To tun da ta tare ni har yanzu sai dai ta mun girki in ci. Wani wallahi ba abin da ta bari nai. Amma yayi ta yi kokari girki, ta yi kokari ai. Shi auren kawai dan girki ake yin sa? A'a ba dan girki. Na bada hakuna kan tafi burtik ba haƙi. Da za a biya mu. No. Haƙƙi yayi wani irin haƙƙi kuma. Haƙƙi dai wannan haƙƙin wanda kowanne miji yake da shi a gurin mata. Ka ranka sayawa. Na ƙi in saya. A shar nai? What? Aka zo a kawaidi aka zo karatun wanka ana boyewa? Ana nuna ce koyar da mutum ake. Ni wannan fuskanci gaskiya anti na fuskanci wallahi so kuke kan koma sabon garin mutum Allah su mal iban daki. Allah wannan zai samu shaku wata yarinya shaku yan motsatsiya kawai wallahi mu kulla diya. Kuma wallahi dai ba abu da nake so ko billahi allazi la ilaha illa fiya zan bayar na isha'i mutu. Wallahi tallahi fiya zan ba shi. Anti. Na'am dan moni. Na fito zan tafi gida. Ki ta tsinan nan na iya gidan nan. Ka tashi? Tausannu. Tafiya za ka yi kenan. Ashe da inda tsinan ne yake ka kai? Ka yanzu ba maimakon duk kabu yan uwana da iyayena ka haɗan da su? Wannan ma ka zo ita ma to baya karkaji ina anti kanwata ce. To bara ne zo na baka kuɗin mai. Kina bashi baki zan miki wallahi kina bashi ai yayin ki ne ni ko in ba he na tsine miki wadan iska ne. Ai babban ya uba ne ko kwaraki ina ce miki anti ni da kewa wa igirin wani wannan ban Allah dai wani dadi na duniya yadda ya hana nan ji wannan ban Allah sanadinsa da na mutu wannan ne ya kashe ni wallahi tallahi ina mutuwa abba kyari da ya tashi ya zo zai kame Allah wannan Yaya. Yaya ka yi hankuri mana. Danka ne fa yaya. Wannan. Aiwo Allah. Wannan. Yaya ka yi hankuri. Ban je samu rijiyar da dole in fada kawai mutu. Yaya. Yaya kan ka bada dan Allah ka mana asiri mana.